Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai suna ASP TV. A yau dai shirin namu ya yi duba ne, ko in ce shirin ya ɗauko wani sashi ne ta cikin wani application na WhatsApp, wanda misali yanzu zai taimaka maka gurin misali wallpaper ɗinka na misali na WhatsApp ɗinka wani zubin zaka ga fari, to shi wallpaper fari yana cutar da idon ɗan adam. Shi ne muka ce to bari mu kawo muku wannan shiri inda zai taimaka muku wajen ma'ana ya riƙe muku ƙarfin idonku. Misali yanzu zamu shiga cikin WhatsApp ɗin, zamu yi muku bayanin yadda zamu maida WhatsApp ɗin mu dark. Shine makasudin shirin, ma'ana zamu maida WhatsApp ɗin mu ya zama dark. Bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin kamar yadda kuke gani. Kar ka manta da alamar subscribing, sannan kar ka manta da alamar ƙararrawa, sannan kuma kar ka manta da alamar like. Kamar yadda kuke gani WhatsApp ɗin mu dark ne. Shi kanshi dark ɗin ma fi kyau akan farin. To amma bari mu shiga cikin mu mai da shi fari don ku ga yadda abin yake. Za mu shiga dot ɗin guda uku nan, sai mu shiga cikin settings kamar yadda kuka gani. Sai mu shiga cikin chat ɗin da suka sa. Saman nan ga an saka Teams, sai mu shiga ciki kamar yadda kuke gani. Sai mu mai da shi light ɗin, bari ku yadda zai koma. Kun ga ya koma fari. To amma bari mu dawo kamar yadda kuke ganin shi dashboard ɗin namu na WhatsApp ɗin. Kun ga ya koma fari yanzu. Kun ga fari daga gani ma kun ga alamun cewa zai iya cutar da ido da kuma lafiyar ido. To sai mu sake komawa nan dot ɗin guda uku na saman nan na kusa da sacin ɗin nan. Sai mu koma settings, sai mu shiga chat ɗin da aka yi magana. In muka shiga ciki sai mu koma kuma Teams ɗin, sai mu mai shi dark. Shi dark ɗin zai taimaka maka ne wurin riƙe maka ƙarfin idonka. Misali idonka ba zai lalace ba saboda wannan farin abun, saboda farin yana cutar da ido sosai sosai. Misali yanzu kuma kana son ka saka wallpaper a cikin wani abun naka, sai ka shiga cikin wallpaper, sai ka shiga cikin gallery ɗinka misali yanzu kamar yadda kuke gani. Kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa domin more kallon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani yanzu mun shiga cikin amana ɗin mu. Za mu yi amfani da wannan hoton misali mu ɗora shi a kai. Za mu ɗora wannan hoton misali mu ce wannan muke so. Misali yanzu kun ga yanzu misali sai mu sa set. Shikenan ya hau. Sai mu koma baya mu gani. Sai mu koma baya. Misali yanzu haka zai nuna mana baƙi. To amma idan zarar mun shiga cikin wani chat ko za mu chatting da wani, ita ce wallpaper za ta iya fitowa a kai. Bari mu gani. Kun gani? Kun ga shi wannan ɗin ya fito da kai ko? Kun ga shi ya fito, kun ga abin ya fito da kai. Kun ga misali bari mu fita daga cikin nan gudan mu koma cikin wani wanda chat na shi bai da yawa. Misali kamar wannan. Misali ka ga abin ya fito a kai. Duk irin style ɗin da kake so ya fito a kai. An nemi muka muku wannan ƙarshen wannan shiri. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya ajiye mana tambayarsa, ko mai tambaya zai ajiye mana tambayarsa a comment ya tambaye mu akan abin da bai gani a wannan shirin ba. Idan kuma mun yi kuskure, Allah ya gafarce mu, sannan kuma ku yafe mana. Mun gode. Assalamu alaikum. Inda shawarwarin da za ku iya ba mu, za ku iya zuwa comment ɗin mu ku yi mana comment na wani shawarwari da ya kamata ku ba mu domin mu sake gyarawa. A nan ne muka muku ƙarshen wannan shiri. Da Allah kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta da alamar like. Mun gode. Assalamu alaikum.